dole mu jaddada sayyidi Abdallah uba tamkar ka babu, dole mu jaddada sayyidi Abdallah uba tamkar ka babu. Bari na sanya sunanka ya sarki mara kishiya, sarkin da yau abi yayi ummi yayi sarauniya, ma'ana dai Amina da Batula Fatima Gimbiya, yayyo Mahmud yace mu so shi kawai a gurin su shine Habibu. Dole mu jaddada sayyidi Abdallah uba tamkar ka babu. Allah tsira salatin ka kai ta dadi ba addadi, a gurin Mahmud gatan gaba ɗaya shine sannadi. Haduwar mu da kai ilahu wallahi da shi na tanadi, shirina nan da can da halittar ran da na gane shi bai da babu. A sa'ali sahabbai da 'ya'yan annabi rabbana, da waliyaitin da dai sun rike mahabubi hasbuna. Abul Abbas Jilani in yaskuntuka ko'ina, da kiran Mahmudu duk wanda bai kaunar ku a gunsa an tara aiku. Dole mu jaddada sayyidi Abdallah uba tamkar ka babu. Ya baban mai sharifai ina yin alfahari da kai, baban Ahmad da fada mun bi ka sharifi je ka kai, muka da haiba mu kyautarsa ya dan Fadimatin da kai, aikin da kake wa al'umma kenan si da a yau tamkar ka babu. Ya gudumar rushe taron maki Mahmuda gai da kai, mai tinkaho da 'yar shugaba ka zuban inje na kai, sakon da a yanzu babu mai bayarwa in ban da kai. Ya awwal mai sharifai a ƙara zuban madadin yabogun Habibu. Dole mu jaddada sayyidi Abdallah uba tamkar ka babu. Assalamu alaika ya sayyidi Abdallah uban uba, assalamu alaika warzo Abu Mahmud mu je gaba, assalamu alaika angon Aminatu ba zan barka ba, assalamu alaika kakan Batula yau kai sanya ba, assalamu alaika dukkan uba bai kai matsayin ka ba, baban marasa uba mai uban kai ne asalinsa kuma babu rai. Ya asali mai isa ya uban asali na gai da kai, kai ne asalin usul kakan masu ma ban da kai, ba wanda ya yi wa Allah abin da kai masa tun da kai, kai ka haifar mara abin sansato wallahi uba kamar ka ba. Dole mu jaddada sayyidi Abdallah uba tamkar ka ba, sanadin ka uba ya amsa sunansa uba na hankali, kafin kai sai mutum ya doke babansa kamar kare, amma kuma ɗanka na zuwa komai sai da ya warware, ya ce tilas a yi wa uba ladabi kuma ta famar da hukum. Sai dai Abdallah kaidi suke maka sun ji su bayyana, sun ƙara saken su tun da na girma Abu Mahmudina, na gano gaskiya kuma ya zama dole na bayyana, kowa ne ubanka Abdallah yana a gabansa kuma babu rai. Dole mu jaddada sayyidi Abdallah uba tamkar ka babu. Ka fi karfin kai bare ma a ce ilimi zai zo da kai, ka wuce kadari bare ma a ce wani za ya kara da kai, in ban da rashin rabo sayyidi waye zai ja da kai, ni dai na bi ka wallahi tuntuni ni a gare ka na zamo Habibu. Ramar Allah gidanka ta sauka kwarai sai na fada, tun dai da ka haifi da baban waye zai kai kada, ka zarce uban kowa mukami sai na jaddada, ni dai na gane duk masu inkarin ka kawai suna kin Habibu. Dole mu jaddada sayyidi Abdallah uba tamkar ka babu. Duk wanda ya so uwa yan gidanta kuce ya haukace, duk wanda ya kama ɗayan ki baba to ya karkace, duk mai zagin mahaifan mahaiki mu me za mu ce, annabi ne ba su kauna kawai tsoron mu suke suna sa hijabu. Kuma alkawarin da na yi ɗazi yanzu ma zan jaddada, inda na ji ka faɗa zahiri to sai ka sha gida,
ko dai ayi ba ni ba kai ko kuma kai zan hankala in kuma ka kai ni dama hakan na fi suna ba da rai dan Habibu dole mu jaddada sayyidi Abdallah uba tamkar ka babu gida ka bi wa ummi wa nafsi angon Amina na baka gida da Zainab da Fatima har ikiwani na komai launa ka ne karka bar ni da koka hasbuna ni dai kaunar ka ta isar min daga nan har ran da zan zo ga dauku sai dinan zan takaita amun abuwa dan sayyada kuma ban gajiya ba balle a ce hutu zan je bina sai dai caji nake so a ƙara mini dan sayyada masu ma yar maiki a ƙara zuban sirrin da sannan da uku dole mu jaddada sayyidi Abdallah uba tamkar ka babu baban gida ne a ya sayyidi Abdallah kula da ni da masoya ma yankadin nan ne mai sallama ni kuma ko yanzu ta watse komai kun mini tintini na gode ma ba za ta yi ba amma gani ina tuba Habibu dole mu jaddada sayyidi Abdallah uba tamkar ka babu dole mu jaddada sayyidi Abdallah uba tamkar ka babu dole mu jaddada sayyidi Abdallah uba tamkar ka babu